Kamar yadda na faɗa a bidiyo na ƙarshe cewar zan ba da cikakken bayani akan menene phishing, ina so a biyo ni bashin wannan sakamakon yana da sarƙaƙƙiya kuma yana da buƙatar bayani a warware. So amma ga takaitattun bayanai dai akan phishing. Kamar yadda dai na faɗa muku, phishing shine misali a baka kafa da wani link alhalin kuma wani link ake ƙoƙarin tura ka. Kai ne an baka link, misali an ce gashi nan ka cika tallafin Dangote, amma daga lokacin da ka shiga link ɗin kana ƙoƙarin cika tallafin Dangote, duk da ma link ɗin yakan yawaita kasancewa na ƙarya. Ka shiga zaka cika link na sunan link ɗin Dangote, amma kuma link ɗin na ƙoƙarin kai ka wani wuri ne, ko kuma shafukan talla, ko kuma shafukan da zaka je kana shiga an ajiye malicious softwares da za su sace maka bayananka su tura ma shi wanda ya kirkiri wannan link ɗin. Misali kai ne nan an turo ka link an ce zaka cika tallafin Dangote, kaga ya tambaye ka are you an adult, in ka ce yes sai dauke kai ka shafukan caca. Jama'a kada ya manta a dinga mana liking, sharing kuma ana subscribing. Link din ka iya kai ka shafukan caca ko shafukan bidiyoyin batsa, ko kuma ya zama shi wannan mai link na da target kan duk wani wanda ya ziyarci link dinsa wajen satar bayanansa. Kamar misali in ka duba anan zaka ga gashi nan Chrome sun ce min in dai na shiga wannan website din akwai yiwuwar a saci password dina ko phone dina ko kuma credit card dina da sauran abubuwa, kuma suna matukar bani shawara cewar kada na shiga wannan link din domin komai ka iya faruwa. Saboda haka nake ba da shawara ga masu yin amfani da internet browser su dinga amfani da browser da ya kasance browser ne mai tsaro a kansa, misali irin Chrome, Safari na iPhone da sauransu. Kamar yadda na ce za mu yi magana akan damfarar intanet da mutane suka fada cikinsa 100%, to shine wannan. Ta yiwu a yawace-yawacenka na shiga shafukan intanet ka taɓa haɗuwa da wani feji makamancin wannan da za a ce maka ana maka murna ka shiga cikin jerin mutanen da za su yi participating a wani quiz wanda za su iya winning wani abu, misali freezer, mota, wani generator, game da sauran abubuwa ko makamancin wannan, ko a ce maka waya iPhone 13 Pro Max ko 14 Pro Max. Damfara ce da aka sha jan mutane zuwa matakin da za a yi musu sata. Ina mai baka shawara da idan ka kalli irin wayannan shafuka kada ka yarda da su domin ƙarya ne. Bibiyar su na iya jawo maka afkawa cikin matsalolin satar kuɗi ko satar bayanai ko satar abubuwan da suka shafi privacy ka. Kar dai ku manta da liking, sharing, subscribing domin ku karfafa mana wajen kawo muku wannan. Sannan za mu ci gaba da kokarin yadda za mu yi muku cikakken bayani akan shi wannan kalar damfara ta intanet da ina yake kai mutum kuma zuwa ina ake tsayawa. Ku biyo ma MC Mega TV wajen samun takaitattun bayanai da ma takaitattun bidiyo da za su dinga tsallakar da ku daga matsalolin yau.